Alhamdulillah, kamar yadda muka gabatar da ɗaya daga cikin malamanmu wato Sheikh Aminu Sadis, ɗaya daga cikin manyan sakatarori na jama'atun Nasrul Islam kuma memba na Council of Ulama, mai albarka ya mana wannan nasiha, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma bayan haka malam ya ce a sake ba ɗaya daga cikin malamanmu wato Sheikh Adaur Rahman Dr. Alhassan Said, wannan shi ma memba ne na wannan wato Council of Ulama, wato majalisa ta malamai mai albarka, shi ma ya karanta mana wasu abubuwa wanda za su amfanar da mu. Allah ya taimaki malam. Amin. Ga minti biyu nan kai ma kaman yadda malam ya ce. الحمد لله حمدا دائما وكفى شكرا على سبي جلواه الذي وكفى أحمده تعالى حمدا حمدا وأشكره تعالى شكرا شكرا وأذكره تعالى ذكرا ذكرا وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أزكى البرية سيدا وعبدا صلى الله عليه وعلى آله الأطهار محتدا لم يزل يندى وذريته المباركين ثناء ومجدا وصحابته الأبرار والتابعين ومن تبعهم بإحسان ممن هام به مقتداء ووجدا وسلم إله العرش تسليما عديدا مديدا هم به أحرى وأجدا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله إن ومسلمي بركة مدسا دواء أتكون ونن يمتي كما أتكون ونن ببن جدا أتكون ونن قرينا من البركة قرين جوس منا فاتن الله مطلقين سيكي يسني البركة أتكون ونن تارونا مدزائي ينزو إن ومسلمي كما يدى bayanai ya gabata dalilin haduwanmu a cikin wannan guri ba don komai bane, don murna ne ga Allah subhanahu wataala. Kuma wannan sunna ce ta annabawa, kuma sunna ce ta mutanen kirki. Duk lokacin da wani abu na alheri ya samu mutumin kirki, to kamata yi ya nuna gode shi ga Allah subhanahu wataala. Lallai babu shakka wannan abun murna ne, lallai babu shakka wannan abun jin daɗi ne. Al'umma garin Jos, malam ya nuna wato hanya ta annabawa, wanda duk lokacin da wani abu na alheri ya same ka, ba buga shubam za ka yi ba, ba yawo da mashin za a dinga yi ana ihu a gari ba, ba yawo za a dinga yi ana fito da wukake ko sandina ba. Abinda ya kamata a yi kenan, domin umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma sannan idan kana duba alqur'ani mai girma, duka annabawan Allah, Allah maɗaukin sarki ya umarce su da godiya. Ka duba annabi Nuhu alayhi salam, ubangiji ta'ala ya ce dhurriyyata man hamalna ma'a nuh innahu kana abdan shakura. Ka duba annabi Musa alayhi salam, qala ya Musa inni istafaytuka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataytuka wa kum min ash-shakirin. Annabi Yusuf alayhi salam, rabbi bima awza'tani an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Hakanan ka duba shi kansa annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ubangiji ta'ala ya ce balillaha fa'budu wa kum min ash-shakirin. النبي إبراهيم عليه السلام إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه. تو ديك أنبوان الله الله مدركين سلكينا نونا من ديك مسؤول يعني تو كاقا مالين شيما يبو سوونسو دبايين الله نقري أبو ديك ما تسيكينا كما ملورد أبو قداء ديا أتشكي وانا زامن بابو مغانا سركة كي دان أدم مغانا أتشي تغس كيا ديك إن دان أدم يكي تو يبا تغس كيا. Wannan lamari in ka lura a cikin garin nan, babu wanda ya dauko wannan sunna. Idan aka ce wani abu na murna ya samu, a ce a hada walima fiye da mala. Kaga ila yaumil kiyama, duk wanda ya zo aka samu wani abu na farin ciki, ko wani abu na farin ciki ya same shi, ko aka yi zabe aka yi farin ciki, aka dabbaka irin wannan sunna, to malam yana da lada ila yaumil kiyama. Domin hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim shafi na 838, hadithi na 2351, da hadithi na 1017, sannan hadithin ya tabbata a cikin At-Talisi shafi na 992, hadithi na 670, sannan hadithin ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi mujalladi na 5 shafi na 74, hadithi na 2350, hadithin ya tabbata a cikin Sunan Nasa'i mujalladi na 5 shafi na 75, hadithi na 2350, hadithin ya tabbata cikin Sunan Ibn Majah mujalladi na 1 shafi na 75, hadithi na 203, hadithin ya tabbata cikin Sahih Ibn Hibban mujalladi na 8 shafi na 101, hadithi na 3308, hadithin ya tabbata cikin At-Tabarani a cikin Al-Awsat Al-Mu'jam Al-Kabir mujalladi na 7 shafi na 340, hadithi na 2437, hadithin ya tabbata cikin
wato musannaf ibn abi shayba mujalladi na biyu shafi na 350 hadisi 9802 hadisin ya tabbata a cikin musnad imam ahmad mujalladi na 4 shafi na 357 hadisi 19102 da hadisi 19202 Allah saka Allah saka maka da alheri jikan mallam ibrahim mai shafi alhamdulillah sannan hadisin ya tabbata cikin musnad imam ahmad hadisi na 419101 manzo sallallahu alaihi wasallam yace man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al qiyama min ghairi an yunqasa min awza min ujurihim shay duk wanda ya sunnata sunna to yana da lada haka duk wanda zai zo ya aikata irin wannan sunna yana da lada ila yawm al qiyama Allah madaukin saki ya saka wa malin da alheri mu ma da muka hada nan zamu kwashi abinci Allah saka mana da alheri assalamu alaikum wa rahmatullah الله اكبر الله اكبر الله اكبر مالن yakance dan giwa giwa ne wani wuri kuma yakance dan zaki zaki ne da mallan Sheikh Adaul Rahman yana wannan darasi sai da muka tuno Dr. Al-Hassan Sa'id da baba mai shafi muna fata Allah ya haska kabarin su lalle sun yi tarbiya mu ma Allah ya ba mu ikon koyi da ku ba tare da bata lokaci ba kaman yanda Sheikh Adaul Rahman ya gabatar mana da wannan